To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel tawa mai albarka, wato channel na YERIMA TV. So kamar da yanda kuka sani, wannan channel ne wanda take kawo muku wato ilimin kimiyya da fasaha, musamman ma wato ta wayar Android. Bidiyon mu na yau dai zai magana ne wato akan application da zaka samu wato kyautan MB 100 a kowane rana, wato alayinka na MTN. Ka danna mana wannan dai kalmar ta subscribe, sannan ka danna mana wannan dai alamar garra domin samun sabbin videos na duk lokacin da na daura muku. So ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin video. So kamar yadda kake gani dai, gashi nan wannan shine application din. So gashi nan Stack VPN. So ba tare da bata lokaci ba, shine idan ka bude shi farko za ka ga ya nuna maka kamar yadda kake gani wai haka. So kawai kar ka ce masa yes, sai ka ce masa no. So in ka ce masa no, kawai sai ka zo watan nan. So already wani lokacin zai iya ma updating, already wani lokacin kuma ba zai ma updating ba. So idan ka zo kawai ka taba wannan layi kwaya ukun da kake gani nan, sai ka taba kansu. So kana taba kansu sai ka sauko kasa. So kana saukowa kasa za ka gani watan nan wajen inda aka ce update tweaks na, sai ka taba kawai. So kana tabawa, so ka gani zai ce maka in yi updating, zai ce maka updated successful. So kamar yadda kake gani wato wannan no updated available, saboda mun riga wato ni na riga na updating, ina amfani da nawa. So hanya mai sauki kawai, in ka riga kai updating ya nuna ma ya update, kawai sai ka zo nan wajen. So wannan shi dama wannan auto save, a nan zaka bar shi a auto save sa. So sai ka zo nan non direct nan shi zaka taba. So in ka taba, in dai updated zai nuna maka wato zai nuna maka tsarukan data daban-daban. So za ka yi ta tafiya, za mu ta zuwa mu je mu nemo 100 MB daily MTN. So gashi nan kamar yadda kake gani, gashi nan 100 MB daily MTN, gashi nan kawai sai mu taba kai. Yawwa, so kamar yadda kake gani gashi nan 100 MB daily MTN. So kawai sai ka sauko nan wato wannan wajen jan nan, sai ka taba. Yawwa, so kamar yadda kake gani gashi nan yayi connect. So gashi kana gani connected, yanzu haka yana amfani. Zaka iya ka yi minimize, ka je ka yi duk abin da zaka yi cikin sauki. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka yi mana liking, sannan ka yi mana share domin ka amfanar da wasu. Sannan ka danna mana wannan dai kalmar ta subscribe, sannan ka danna mana wannan dai alamar garra domin samun sabbin videos na duk lokacin da na daura muku. Nagode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.